Wallahi a tunanina ba a taɓa lokaci na ɗimbin musulmai kuma ɗimbin munafukai wanda hujja ba ta sa su bar ra'ayinsu irin al'umman mu ta wannan zamanin ba, wanda wallahi in ka kyale ni sai in ce muka bokayen da suka yi muƙabala da annabi Musa a bada Fir'auna sun fi su manufa mai kyau, bin ce maka sun fi su daraja ba, domin su bokayen bayan sun ga annabi Musa ya nasara akan su suka tabbatar da wannan abin in ba Allah ba wanda zai yin shi. Gaban su Fir'auna ya alƙawarin in yi nasara akan Musa zai ma al'umman Musa da Musa wulakanci, zai musu azaba, amma Allah ya ce daga nan suka yada sandunan suka ce kuma sun yi imani da Musa, sannan duk abin da Fir'auna zai ma annabi Musa wanda ya alƙawari to ya musu, sun dai san duk abin da zai yi ya gama kuma nan duniya ne. Amma sabanin haka kake gani a cikin al'ummar mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya faru a Iran da Amurka da Isra'ila, inda ba dan Allah ya alƙawarin ba wani annabin da zai zauwa ba, to wallahi in wani annabi ya zo aka fara bashi labarin wannan abin mutane sun sha mamaki. A mai wahayin yadda abin ya faru aka ji aka kashe magabatan su gaba daya, amma kuma suka kunyata su a bada labarin wani shugaban da ya rike wuyan duniya ake tsoron shi, amma har sai da ya shiga wani gidan tuwo ko wani fridge na aje abinci aka hidda shi saboda tsoron wannan mutanen. Aya ta kai aya, mutanen mu billahi allazi la ilaha illa huwa babu abin da yake cin mu da yaki, billahi allazi la ilaha huwa kamar bauta ma zuciya. Na rantsi da Allah, yanzu ku diba ku gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qurayshawa sun sanya mai takunkumi na tsawon shekara 3 in ba na mance ba. Gari ba ka gani, Saudiya ta sanya mai Yaman, gwamnatin Saudiya ta sanya mai Yaman takunkumi na tsawon shekara 10 wani abu. Ka gani, suna ce musu kuma yan ta'adda, kamar yadda Qurayshawa suka samu annabi takunkumi suna ce mai dan ta'adda. Haka nan Isra'ila, gwamnatin Isra'ila ta sanya ma 'yan Gaza takunkumi kuma tana ce musu 'yan ta'adda. Haka nan Amurka a duniyance ta sanya ma Iran takunkumi tana ce musu kuma 'yan ta'adda, kuma su suka yi nasara akan wannan mutanen. Bayan cewa annabi ya yabo wannan mutanen da alkhairi, annabi ya albarkaci Sham, annabi ya albarkaci Yaman, annabi ya yabo Farisawa da tsananin imani, amma Farisawa da Yamanawa da Falasinawa su ne suke fuskantar wannan matsaloli a duniyance. Al'umma annabi na musu kallon 'yan ta'adda. Kaico mutane na bin annabi inda suke so, suna saba mai inda suke so da sunan imani da takawa. Billahi lazi abubuwa da yawa suka fara gaban muna kallon su a matsayin ba komi ba, amma da a wani lokaci ne suka wuce. Na rantsi da Allah da ya haurace ni, abubuwa ne na ban mamaki. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, munafikai suka shiga addinin shi da riga ta bawa addinin kariya, sai da suka wargaza gidan manzan Allah ila yaumina haza basu bari ba. Na rantsi da Allah da ya halice ni, san zuciya irin na mutanen mu ne, hujja ba za ta taba sa su karɓi gaskiya ba, ba za ta taba sa su bar manufarsu ba, dan wani yawan dalili, dan wani yawan gaskiya. Da hace ake har abada Amurka da Isra'ila ba za su yi yaki ba. Yanzu dan Allah suka yi yaki ba sai mutane su sallama ba? Dan Allah dan annabi, kwanaki na sanya wani abin da nace jikano ne na sanya ma duk wanda ya ga wani shugaba na kasar Laraba wanda Isra'ila ta taba kashewa, shugaba daya wanda kasar Laraba wanda Isra'ila ta kashe, banda na yan Palestine PLO, banda na yan Gaza, banda na yan Lebanon, banda na yan Yaman, banda kuma na yan Iran. Ko da kaji an kashe shi to sai dai a rinka zargin ta, amma ba wai direct ita ta dauki nauyi kamar yadda ta kashe wa'annan mutanen, wanda ke nuna ma ba su da alaka da Isra'ila ko ta kusa ko ta nesa. Waɗannan wa'anda ta kashe, amma wa'anda ba ta kashe ba tana da alaka da su ta kusa, domin tarihin Yahudawa tun daga Alkur'ani har hadisi yana nuna yadda suke kashe magabata ne da waliyye da manyan bayi, wanda tun da kaga sun kyale wa'annan mutanen ba su kashe su ba, to ko dai ina ga ko wa'annan Yahudawan ba Yahudawa bane ba ko, wanda kuma wancan waliyye da suka faɗa da Yahuda addini ne haɗa su da su, kamar da su ma wa'annan na Gaza da na Yaman da Iran da Lebanon addini ne gama su, tunda magana ce ake yi ta Palestine ko kuma Masjid al-Aqsa. Saboda haka sun nananta ma kansu su Yahuda ne, ban tana ka ce ba Yahuda bane, sai dai in karyata alqur'anin zaka yi saboda ka bawa kanka kariya. Allah ubangiji ya raba mu da munafici, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, munafikai na wannan zamanin ga yawa ga shegen taurin kai. Kai Allah tsine mu munafikai idan ba za su shiryo ba.